Alhamdulillahi masha Allah, mutanen Kannywood nesa ta zo kusa. Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan Kano mai ci a yanzu, ya ɗauki nauyin kai wasu da dama daga cikin mutanen Kannywood ƙasar Indiya domin su ƙaro karatu da kuma fasaha irin ta zamani, kuma suke tsara fina-finansu daidai irin tsari na zamani, musamman irin producers, editors, directors da dai actors da ma sauran abubuwan da suka shafi fannin ayyukansu. Lallai mutanen Kannywood suna murna da kuma alfahari da lale-lale da wannan gidauniya da Dr. Abdullahi Umar Gandujen ya yi musu. Inda ya wani taro a wannan satin da ya gabata domin ƙaddamar da wannan alƙawari da ya musu. Hakika sun nuna farin ciki kuma sun yi murna, domin kuwa wannan ai abu ne wanda aka daɗe ana nema, kuma sai gashi yanzu Allah ya kawo shi har kusa. A taron da suka yi ne Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya danka wannan kwangila a hannun wato Sarki Ali Nuhu, wanda kuka fi sani da Ali Nuhu ko kuma in ce muku mai FKD. Daga bisani mutanen Kannywood sun nuna godiyarsu da kuma fatan alkhairi ga wato gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma suna alfahari da farin ciki da nuna godiya da wannan al'amari da ya same su. Idan kuna biye da mu mai sauraro, za ku ji dalilin da yasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ga dacewar da ya ɗauko mutanen Kannywood su ma ya saka su a cikin wannan tafiya. Domin kuwa ai an ce da mai kama ake ƙota. Tunda suna da himmar yi da zimmar yi da kuma ƙwaƙwalwar yi da tunanin yi, to kawo ko babu abin da ya dace irin a ɗora su akan hanyar yin. Wannan ne yasa gwamnan ya ga ya dace da cewa su ma su je su samo sababbin fikirori da wasu abubuwa makamantan haka waɗanda suka shafi ɓangaren aikin nasu. Musamman mai sauraro, idan kana bibiyar fina-finanmu na nan arewa ko kuma in ce fina-finanmu na Kannywood, ka sani cewa akwai bambancin mai girma tsakaninmu da irin su India, China, Pakistan, American, Russian da ma dai sauran ƙasashen da suke haska fina-finai makamantan irin waɗannan. Musamman idan ka kula ta ɓangaren editor, producer, actor da dai sauran abubuwa makamantan irin na aikin nasu. Wato a yanzu dai jirgin Kannywood na nan yana shirye-shiryen ɗagawa, inda ake sa ran Sarki Ali Nuhu zai zaƙulo waɗanda suka cancanta da wannan tafiya, inda wasu masaurara sukan sa rai cewa ba za a rasa irin su Adam Zango, shi Sarki Ali Nuhun da kansa, irin su Mai Shadda, irin su Aminu Saira da dai sauran mutane makamantan haka. Wannan al'amari zai taka rawar gani musamman ga su mutanen na Kannywood, domin kuwa za su ƙara samun sababbin fikirori da nazarori a dangane da aikin nasu. Mai sauraro, kar da ya manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba mu dama mu dinga zaƙulo maka labarai a duk lokacin da muka samu. Kar ka manta mai sauraro, kana tare da tashar Fuskar Labarai TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa. Mai saurare, a wani ɓangaren kuwa mutanen gari suna ganin cewa wannan al'amari da gaske ne, koko ne kawai a yi ta ne a tashi a batta a gurin. Amma ina, su ko mutanen Kannywood tuni suka daɗe da shiryawa, domin ko jirgin Indiya yana gab da ya sama da su. Mai sauraro, kai dai ka ci gaba da bibiyar mu, domin ku suna isa birnin Indiya za mu kawo muku rahoton yadda suka fara gudanar da aikin nasu, da kuma me za su fara da kuma me za su yi, sannan kuma za mu kawo muku kowa ɓangaren da aka ɗaura shi, domin ganin fikirar tasa ta ƙara zama mai girma. Da wannan za mu ƙarƙare labaran, sai mun haɗa karo na gaba. Mun gode da sauraro.